guda uku din kwana uku kafin period ɗinki to insha Allah ciwon mara ki bace ba za ki ciwon mara ba amma ba za ki wanda har gidan ku sai an sani ba zaki maiko da yaji kwana uku sannan ki lazamci yawan shan fruit da kuma vegetables dangin ƴaƴan itatuwa da kayan ruwa domin sukan taimakawa a samu bariya na kyakkyawa za a rabu tsakanin sel ɗin mahaifarki da mahaifar taki domin rabuwar ta sha su suke sa jini biyu baya to idan kina shan zaki da maiko to za su manne guri ɗaya to lokacin suke kokarin su rabu to shi yasa suke cikin ciwon mara kamar ya kasance kina shan fruit to fruit ɗin zai kasance sai su bada kawai lokaci na yi kawai sai su buɗe su baki ma sun sani ba suna buɗewa to insha Allah ba za ki samu ciwon mara ba yawan ciwon mara ɗin shi ka sanya suna yawan shan waɗannan ƙwayukan yawan shan ƙwayukan shi ka sa suna kamuwa da ciwon ulcer amma da misalin ka duba da cikin mata 10 za ka tarar da mace 2 tana da ulcer saboda sun lizamci shan wannan da za ka zo da kuɗi malam Musa ka cire wa kirki ka ce duk wata kishin da